Yanda ka tahiya kuma ka gane yanda kaka wahala a dan kallo na dambe to ina da mutane kun san yanda nake da gidan dambe ni dambe ni dan tare yan dambe in tare yan dambe mutane da yawa rabi duk ba su biya na in taho a tashi babu kuɗin bayan dambe in taho tashi babu kuɗin bayan dambe da makaɗa sai na yi tana ƙulla in ba da kuɗi rana biyu ne nake samun kuɗin da na bayan dambe kuɗi asabar lahadi to yanzu kuɗin dambe ku ɗan kallo don Allah don annabi yanzu a gidan ga da aka shigo to cikin kashi uku kashi guda na biya Allah ya kai kai wallahi ba kai ku raba muna